'Yan bindiga sun yi awon gaba da manoma, sun sace kayan abinci. 'Yan bindiga sun kai hari a wasu ƙauyuka 5 na ƙaramar hukumar Kaciya ta jihar Kaduna a arewa maso yamma. 'Yan bindiga sun yi awon gaba da wasu manoma guda 4 tare da sace kayan abinci a harin da suka kai. Majiyoyi sun ce 'yan bindiga sun kai hari ne jim kaɗan bayan sojojin da ke aikin sintiri sun fice daga ƙauyukan. Wasu 'yan bindiga sun yi awon gaba da wasu manoma guda 4 a jihar Kaduna. 'Yan bindiga sun kuma sace kayan abinci a harin da suka kai a ƙauyen Arikon da ke ƙaramar hukumar Kaciya a jihar Kaduna. Jaridar Daily Trust ta ce wani shugaban al'ummar yankin ya tabbatar mata da cewa lamarin ya auku ne a ranar Talata da misalin karfe 5:12 na yamma. Yadda 'yan bindiga suka kai harin. Ya ce 'yan bindiga sun yi awon gaba da 2 daga cikin manoman ne a ƙauyen Imfi da ke makwabtaka da su kafin su wuce zuwa Arikon da suka sace wasu mutum da wata mata da suke dawowa daga gona. Ya bayyana cewa 'yan bindigar sun shiga wani rumbun ajiye kayan amfanin gona inda suka ɗauki buhun shinkafar gida da doya mai yawa. 'Yan bindigan waɗanda suka zo a kan babura sun fasa wani rumbu a ƙauyen Imfi da ke da nisan kilomita daga Arikon inda suka sace buhun shinkafa da doya. Wani shugaban al'umma ya ce lamarin ya auku ne jim kaɗan bayan da sojojin da ke sintiri suka bar ƙauyukan guda biyu. Ba a samu jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, ASP Hassan Mansur ba kan lamarin.